Turka shi yanzu nan an maka babban mawaki Dauda Kahutu rara a cikin industry din KANNYWOOD a kotu, inda ake zargin mawakin Dauda Kahutu rara da damfarar wasu kuɗaɗe kimanin naira miliyan 10,300. Wannan labari a yanzu haka ya ɗauki hankalin mutane a social media, kuma muna ɗauke da cikakken rahoton a cikin wannan tasha tamu, kuma za mu samu ku yanzu nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro, barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV. To da Allah, inda wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangula mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu da kuma zafafa a kan lokaci da zaran mun dora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel din tamu mai dimbin albarka. So mai sauraro, ka karkade kunnen ka sannan ka gyara zama domin jin yadda aka maka mawakin siyasa Dauda Kahutu rara a gaban kotu, inda kuma an maka wannan mawaki Dauda Kahutu rara a gaban kotu ne akan wannan magana ta kuɗi kimanin naira miliyan 10,300 da ya haɗo su da wani kasuwanci da mutumin cikin jihar ta Kano, wanda a yanzu haka kotu a cikin Kano rijiyar zaki za ta fara sauraron karan mawakin Dauda Kahutu rara a wannan wata da muke ciki na April. Wannan lamari ne ba dan karamin lamari ba, wanda mai sauraro in ka tsaya ka saurari wannan bidiyon har ƙarshe zaka ji abin da ya haɗa mawakin Dauda Kahutu rara da wannan bawan Allah, inda kuma wannan bawan Allah ya yi ƙyarin cewa kasuwanci ne ya haɗa su tare da mawakin Dauda Kahutu rara, amma kuma mawakin Dauda Kahutu rara bai cika mai kuɗaɗensa gabaki ɗaya ba, wanda kuma ya bibiyi inda za a bashi haƙƙin nasa ba a basa ba, ya ga babu inda ya kamata a bashi wannan haƙƙin sai dai ya kai a gaban kotu. Hakan ne yasa bawan Allah ya ɗauki kafa ya kai mawakin Dauda Kahutu rara kotu domin a karɓar mai haƙƙinsa a gaban kotun. A yanzu haka dai mawakin Dauda Kahutu rara za a fara sauraron shari'ar tashi a cikin jihar ta Kano bisa wannan kuɗaɗe da ake zargin sa da damfarar su naira miliyan 10,300, wanda wannan labari ne wanda ya karaɗe duniya, kuma tashar nan ta MI3 Nobel su suka wallafa cikakken rahoton akan shafin nasu na YouTube. Wannan lamari ba dan karamin lamari bane ba, lamari ne wanda ya girmama, inda mutane suna ganin mawakin Dauda Kahutu rara kamar ya fi karfin wannan kuɗaɗe da ake tuhumarsa da su. So mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan bidiyo da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa kasan bidiyon namu, kai mana comment, domin kuwa muna yin duba da sakonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun dora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyartar wannan channel din tamu mai suna KANNYWOOD Blogger TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar KANNYWOOD din da ma labaran siyasa, wanda a yanzu haka muna dauke da labarai wanda zamu ci gaba da samu ku a cikin wannan tasha tamu idan Allah subhanahu wataala ya so kuma ya yarda. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke yi a cikin wannan tasha tamu, da zarar mun dora muku sababbin bidiyoyin mu babu kakkautawa. Kawai dai ku ci gaba da kasancewa da wannan channel din domin samun zafafan labarai daga cikin masana'antar KANNYWOOD da ma labaran duniya.